Yeah. Dike Jayana. Dike Jayana. Dike Jayana. Yo, basu da ko sisi. Gayu basu da ko sisi. Yo, gari na nika. Gari na nika. Gari na nika. Hey! Gona! Kai! Me kake a nan? Hey! Wanda wani irin yaro ne? Hey! Kai, kana nan kana jin kiɗa ko? Me kake ji ne? Baba ba kiɗa bane, wannan ne zikiri. Zikiri? Zikiri. Wani malami ne? Baba ba kiɗa bane ba wallahi. Menene to? Zikiri. An dogarai? Kai ko zan so in ji zikirin nan. Sama? Dike Jayana. Ba ƙarya. Dike Jayana. Okay, yo, basu da ko sisi. Gayu basu da ko sisi. Yo, gari na nika. To in kai mu me zan hana ni? Yaro, me babban ejjar harka gajan mota gajan takalmi. Yo, zafa na fara. Baiti za na fara babban yaro mai jan keke mai jar mota mai jan house. Yo, basu da ko sisi. Gayu basu da ko sisi. Baba kawo nan kawo nan. Haba mana. Idan zaka yi fada wa yara kai musu wa'azi amma ka zo kai kana tikar rawa kai da kanka da girman ka. Wani irin zamani ne wannan? Malamai suna rawa, dattijai suna rawa. To. A tun da kalayin can daga kana ta hararata na san ka zo nan ka gaya mun bakan magana. Ko wa'azin su ke jayan ne.